Shin ko kun san abubuwan da suke kawowa ciwon baya da kuma matsalolin ciwon baya? To da farko dai shi ciwon baya yana farawa ne daga ainihin sandar ƙasusuwa da suke baya, wato fayafayen da suke sun haɗa ƙasusuwa da kuma abin da ake kira da cartilage da kuma abin da suka rufe wato jijiya. Jijiyar mutum ko kuma lakarsa tana cikin wannan ƙashin ne ta rufe shi. To abin da yake faruwa a nan shi ne, shi haƙiƙanin ciwon baya ba ƙaramar matsala ba ce, matsala ce babba kuma kusan a kullum sai an je asibiti a kanta. Kusan kowane asibiti ka je akwai wannan matsala ta ciwon baya. Kuma an ƙiyasta cewa kusan kowane mutum yana iya samun ciwon baya a wani lokaci na rayuwarsa. Kuma ko da likitoci ma kowa dai yana fama. Hakan yana faruwa ne saboda abubuwa da dama. Wasu daga cikin abubuwan da suke kawowa ciwon bayan sun haɗa da misali ka ɗauki abu mai nauyi ko a buge ka ko aka murɗa baya ko kuma wani abu mai ƙarfi da ya sa baya ya amsa, ko ɓangaren in ana wasanni ko kuma saboda buguwa ko kuma saboda wata cuta. To abubuwan da suke kawowa ciwon baya dai sun haɗa da misali ƙiba. Ƙiba wanda yake ƙara kawowa ciwon baya shi ne idan mutum yana da ƙiba sosai yana iya sawa tsokar da take ƙashin jikin bayan za su kasa samun sakewa. Hakan zai iya kawowa ƙashin bayan mutum baya sakewa sosai, don haka sai ya kawo maka ciwon baya. Na biyu kuma yawan shekaru wato girma ko kuma tsufa. Wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwa da suke kawowa ciwon baya saboda lokacin ƙashin mutum ya gaji daɗewa da aka yi ana gwagwarmaya a rayuwa. To yawanci ana ganin ciwon baya ga dattawa wato tsofaffi waɗanda bayansu ya riga ya fara rauni sosai ko kuma ƙasusuwansu suma sun gaji ko sun ɗan fara zaizayewa saboda ƙarancin irin sinadarai da ma'adanai da irin misali na su vitamin D da suke da shi da irin su calcium. To don haka ne yawan shekaru yana iya kawowa mutum ciwon baya. Sai dai kuma ana iya haɗawa da irin physiotherapy wato irin gashi da ake yi ko ɗan motsa jiki da kuma ba da vitamins kamar irin su calcium ɗin da kuma vitamin D. Sai kuma kamar gado. Akwai waɗanda akan haife su da irin wannan matsala ta ciwon baya wanda maybe ƙashinsu irin karkatacce ne haka, kawai dai ana kiransu da turanci congenital anomalies. Wani zai iya zuwa da doro haka ko ƙusumbi da dai sauransu. Sai kuma abu na huɗu, yawan aiki. Yawan aiki a tsaye ko kuma a durƙushe ko a duƙe ko a sunkuye ko kuma a zaune na wani lokaci mai tsayi sosai yana iya kawowa ciwon baya saboda ƙashin jikinka da tsokar bayanka sun tsaya a waje ɗaya ba tare da kana yawan motsa su ba. To har su kasance sun sandare sun gaji sai ya kawo ma wani ciwon baya na ɗan wani ƙanƙanin lokaci. Amma yawan tashi da motsa jiki yana gusar da wannan ciwon baya ba tare da magani ba. Sai kamar yadda muka faɗa a baya, irin ɗaukar kaya masu nauyi. Irin mutane da suke irin dako ko kuma yunƙuran abubuwa da ya kasance yana da nauyi sosai suna iya zuwa da ciwon baya. Don haka ma ake shawartar mutane su yi ƙoƙari wajen kare kansu daga ɗaukar abu da ya fi ƙarfinsu, da ya fi ƙarfin yadda za su iya ɗauka. Sai kuma matsala ta irin buguwa. Buguwa ne ko a bugi mutum ko kuma saboda haɗari ko kuma wani abu ya faɗo wa mutum nan ma zai iya kawowa matsala ko karaya ma ga bayan mutum. To waɗannan ko na daga cikin abubuwan da suke kawowa ciwon baya. Amma kafin mu yi sallama da ku, akwai misali yanayin wurin kwanciya shi ma yana iya kawo wa mutum matsalar ciwon baya. In mutum ya kwanta ba a daidai ba zai iya kawo maka, ko ka yi amfani da fulo babba wanda ya fi ƙarfin yadda za ka ji ma daɗin kwanciya, ko kuma abin da ake kira da sanyin ƙashi shi ma yana kawowa wannan ciwon baya. Akwai kuma cututtuka da suke da alaƙa da ciwon baya kamar irin su tuberculosis wato TB
wannan tana iya barin TB tana iya barin huhu ta taɓa ƙashi, ko kuma irin su ciwon daji wato kansa da dai sauransu. Waɗannan wasu daga cikin abubuwan da suke kawowa ciwon baya kenan. Sai dai a shawarce idan mutum yana da ciwon baya kuma ya tsananta ya zama matsananci kuma ya duba duka irin waɗannan abubuwan da aka lissafa bai ga meye dalili da ciki ba, to ya kamata ya garzaya asibiti mafi kusa da shi cikin gaggawa domin a duba a san me yake faruwa da shi a ba shi magani, musamman ma asibitin ƙashi wato orthopedic hospital, inda za a je a duba a ga me yake faruwa da mutum. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Mun gode. Daga tashar Gidauniya. Kada a manta a danna mana subscribing, a yi mana liking, a sharing.